Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Bidiyon Maryam Yahaya kan cire wani ƙato ya janyo cece-kuce a kafafen sada zumunta. Jakadiyar tona asiri ta bankaɗo wani bidiyon Maryam Yahaya kan cire wani ƙato. Idan wannan shine zuwanka na farko ka danna subscribe. Idan kuma ka riga ka yi subscribe ɗinmu ka danna like akan wannan bidiyon. Bidiyon ya tayar da kura sosai kuma da yawan mutane sun ga bai kamata amma Maryam Yahaya irin wannan tonan asirin ba. An wallafa bidiyon ne a shafin Instagram. Masu sauraron mu ku gyara zama domin za mu kawo muku wannan bidiyon a daidai wannan lokaci. Kada ku manta ku danna subscribe tare da danna alamar kallarrawa domin samun labaran kan da zarar mun daura. Kawo talla gare ku wai shin nace ko za ku saya. Yan mata menene cikin botikin kada za mu saya. Suke mu gani yan mata sai fa da daɗi za mu saya. Gashi na sauke naira 20 ne kofin ɗan gwada-gwada. To su ko mana ɗan gwada-gwada yin wata samun gilugo. Gogo, ɗan gwada-gwada, gogo, ɗan gwada-gwada. Dan ne gare ni ɗan gwada-gwada wallahi ya fito da kashi. Ke ki bar wannan zance an yakin san zaki na ƙahi. Sunana Maryam Yahaya, jaruma a masana'antar Kannywood. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa zan kasance tare da ku ranar 15 ga watan Disamba shekara ta 2020 domin tallata muku sabuwar wayar hannu ta Infinix Note 8 namba 38 a babban shagon sai da wayoyin Infinix da ke Beirut Road a kanan Daban, Najeriya. Allah ya baku ikon halatta. Amin. Sai kun zo.